نعم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa masu albarka, muna mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sada mu a yau Lahadi 11 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan majalisi mai albarka na Markazul Wa'ayil Islami tsallaken gonar ganye tudun jikun Zaria domin ci gaba da shirinmu na lafiyar ya mace jari kashi na 8 insha Allah. Kamar yadda muka sani, kafin ci gaba mukan amsa tambayoyi tare da likiciyarmu insha Allah. Hakan za a yi. Ni mai gabatarwa Hannatu Aminu Yaro, tare da ni babban ƙwararriyar likiciyarmu na fannin ciki da goyo, likita Dr. Fati Mahmud. Muna miki barka da zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To alhamdulillah, a wancan mun tsaya a inda muka yi bayani game da ruwa da ke fita daga farjin ya mace na matantakanta, wanda kuma likita ta yi mana bayanai masu gamsarwa alhamdulillah. Ba za mu ce kuma sai da Allah ya saka da alkhairi. So mai tambaya a yau sai ta turo cewa ita ne ta ji wannan bayanai kuma ta gamsu, to amma ita tana ta fama da infection in an yi magani kuma abin ya ƙi tafiya. To wannan me yake nunawa, kuma ko akwai wani lalurar ne daban? Muna so likita ta yi mana tsokaci game da haka. Allah ya saka da alkhairi. A gaskiya tambaya ce mai mahimmanci sosai. Duk da ba wai mun san sauran bayanai ba da tattare da ita kamar shekarunta, amma abin da ni zan ce shi ne, a duk lokacin da kika san kina ganin ruwa da ya zama yana tattare da wa'annan abubuwan da muka ce ki lura da su, wanda ke nuna alamun cewa akwai matsala, kuma kin je asibiti inda ya kamata, an miki gwaji an baki magani da haka ya ci tara, to gaskiya ya kamata a tura ki babban asibiti saboda a yi miki gwaje-gwaje wanda manyan asibitoci kaɗai za su iya miki. Dalili kuwa shine a mata wanda suke a lokacin munzalin iya haihuwa, ko abin da ke ce reproductive years kenan, daga a ce shekara 30 haka zuwa shekara 40-50 ko ma fin haka, akwai abin da muke ce ma dajin bakin mahaifa, cervical cancer, wanda yana nuna kanshi ne da ruwa da zaki ga yana zuba mai wari. To kin ga ruwa yana zuba a gabanki mai yawa kuma mai wari, kin je chemist ko kin je asibiti an baki magani, kila ba a duba ma bakin mahaifar ba, saboda idan dajin bakin mahaifar ta kai wani katutu, ai kana buɗe gaban mace ma za ka iya ganin alamansa, ko kuma idan baka gani daga buɗe gabansa ba, akwai ƙarfe da aka iya tura a cikin farjin mace da zai nuna bakin mahaifan, kawai sai ta ga baki ɗaya wani ya zama daji, ya yaɗu, ya yi wannan, ai shi ne yake kufa da wannan warin. To ina yi amfani da wannan damar ne in ƙalubance mata cewa dama ya kamata duk mace da san ɗa namiji kuma ta kai shekaru munzali 25 ko 30, ya kamata ta je a yi mata gwaji da yake iya ya gano dajin bakin mahaifa tun kafin ya zama dajin, abin da ake ce ma pap smear, kuma a manyan asibitoci ake yin wannan. Idan baki iya zuwa babban asibiti ko da PHC ne, wato asibiti na cikin anguwannin mu kenan, ƙananan asibitocin cikin anguwan mu, ina da yakinin kamar na babban dodo suna yi irin gwaji da zai iya shi ma yana iya ya gano idan akwai alamun wannan dajin.
kuma kin ga idan ba yi miki gwajin ba ai ba lallai a gane ba. So ba kake je ki ta shan magani bayan wata ɗaya wata biyu ki ce ya dawo, bayan wata ɗaya wata biyu ki ce ya dawo. A je a duba bakin mahaifa ko da ba a ga alamun ciwo ba a yi miki wannan gwajin na pap smear saboda ya zama hankali ya kwanta kina da yakinin cewa da ikon Allah ba dajin bakin mahaifa ne sai dai a bi kuma wani dalili. To idan ba dajin bakin mahaifa ne kuma zai iya ya kawo infection ya je ya dawo ya je ya dawo ya je ya dawo. Kamar yadda muka bayani a baya ruwa infection ɗin gaban mace yana da alaƙa da yanayin garkuwar mace. To abubuwan da za su iya sa garkuwa su yi ƙasa suna iya sa infection ya rika je dawo ya rika je dawo. Wata ma kila ciwon suga ne amma da yake mutum yana iya yana fama da ciwon suga shekaru ba lallai ya gane ba. Kin fahimta? To a mata akan iya samun mace sai ta rika ganin infection ɗin tun ba kanzan da muka yi bayani ba wanda ruwa zai rika zuba mai kama da mene muka ce tumbuɗi ga kuma ƙaiƙai. To ai alama ce na garkuwa ta yi ƙasa ko ba haka ba. Yawwa wata kuma kila yanayin take kula da wurin to kinga idan ba ta samu da mata bayani cewa a'a yanda kike yi ba fa haka ake yi ba fa kake je kina wanke cikin farjin ki kina kaza kina kaza to sai kiga infection ya tafi ya zo ta sha magani ya tafi amma ba daɗewa ba ya dawo saboda abin da ke kawo shi ba a ɗauke ko ba haka ba. Da kin gani sai kin samu likita da zai ɗauki lokaci ya miki bayani ya gano ainihin menene matsala. Amma dan Allah mu kula da wannan dajin bakin mahaifan nan saboda yana iya ya zama dalilin da yasa kike ganin ruwa mai wari yana zuba a gaban ki duk da kuma kin sha magani ba zai sa ya kawo. To Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah Allah ya ba mu ikon kiyayewa da wannan maganan gwaje-gwajen ga dukkanin macen da ta san ɗa namiji. Likita dai ta kalubalance mu da ya kamata a rinka zuwa ana wannan gwajin kuma ta gaya mana inda za mu je, so duk matan da ta san bata taɓa yi ba ya kamata ta je a yi mata. Allah ya saka da alkhairi. So insha Allahu za mu shiga asalin darasinmu na yau wanda shine magana akan amfani ko kuma in ce game da dubawa da ake ma mata masu ciki antenatal awo kenan ko a hausance. To likita insha Allahu za mu so mu san abubuwa wanda suke za su gamsar da mu game da menene awon nan yaushe ne ya kamata. A kan kari na farko za mu so mu san me ma'anan shi wannan awon kuma me muhimmancin mace a ce sai ta je awo. Kawai ba zan zauna a ɗaki na ba in dan rinka huta sai in dinga wani yawon zuwa asibiti ana min wani lakuce ana wani tattaɓa ni. To menene amfanin shi? To antenatal kenan ko wato awo wani kula ne da ake ba ma mace da ta samu juna biyu wanda likita zai iya bata wannan kulan nurse wato ma'aikaci asibiti sister kenan ko yawwa wanda ita ma an koyar da ita akan abubuwan da ya kamata a ba ma mata a lokacin suke fama da juna biyu su ma suna iya su ba mace antenatal wato su mata awon ciki kenan yawwa. Shi kuma awon ciki yana da muhimmanci sosai ga mace. Dalili kuwa a lokacin ne za a bata shawarwari na yadda ya kamata ta kula da kanta ta kula da jinjirin da ke cikinta. A lokacin ne idan da a ce akwai wata matsala wadda ko kafin ma ta sami juna biyu tana da shi amma bata sani ba tana tafe da shi, a lokacin za a iya a gano shi sannan a ga yadda za a yi a magance matsala ko a haɗa ta da wasu likitocin na wannan fannin. Akwai mata da yawa da lokacin da suke da juna biyu ne kadai akan gane cewa kila alal misali tana da hawan jini ko kuma suna da ciwon zuciya ko ma ciwon siga. Kinga a lokacin za a haɗa su da likitoci na hawan jini ko na ciwon siga saboda a kula da shi. Akwai kuma lokaci ne da za a baki shawarwari na yaya za ki kula da idan kin ga wasu alamomi da suke nuna akwai matsala da juna biyu ko ba haka. A lokacin za a baki shawarwari da yadda ya kamata ki fara shirin taron jinjiri ko ba haka ba. Hatta canje-canjen da zaki samu tare da iyali tare da mai gida saboda kina fama da juna biyu duk a lokacin ne ake samu. Mata za ki ga akwai mata da sukan ji daɗin zuwa awo. Za ki ga a lokacin za su samu ƙawaye waɗanda za a ce ke ma ciki wata nawa ni ma ciki kaza ni ma likita ya ce ina fama da ciwon suga. Sai ki ga a lokacin sun dan samu abin da ake cewa bond kin gane suna dan ba mu shawarwari
ki faɗa min damuwan su yayi iri daya ki faɗa min damuwan ki faɗa min damuwa na yana taimakon su sosai. Za ki ga ana koya musu yadda za su yi exercise a lokacin tunda wuri ne za ki ga mata zalla a su yi raye-raye su yi waƙe-waƙe suna kula da kansu kuma suna ɗin samun jin daɗi da annashuwa a lokacin da suke yin abu. So kaɗan daga cikin abubuwan da za ki samu fa'idar da za ki samu kenan a lokacin da kika taɓa. na'am to alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi. Kaɗan daga cikin kuma abin da zan ce shine wani amfanin sha'awan nan akwai kamar da likita ta ce akwai wasu cututtuka da ba za a taɓa sanin su ba tunda mu yanayin setting ɗinmu ba wai komi ne kowannen premarital screening da ake a ce mace negative ce positive ce AS ce ba a yi. So a lokacin da mace ta zo awo ne za a iya tantancewa musamman issue na resource negative din wanda za ki ga a da ana yawa blood group ana samun issue sosai za ki gani mace bayanin wanne ne blood group saboda su fahimta. Yawwa A B O yawwa. Blood group shine wannan ake samun shi either group O wai A B AB ko O to za ki gani in ka je za a gaya maka sannan attached to it kuma akwai irin yanayin rukunin jinin either positive ko negative wanda suke da positive ba wai is normal amma kuma su ne da yawanci a cikin mutane so kaɗan daga cikin mutane akan samu negative shi kuma wannan negative din issues din shi shine haka Allah ya kaddarta musu dai number one ba wai lalura bane amma dai haka Allah ya tsarin jinin su ne yawwa to amma inda ya zama za a haihu to dole sai an samu cewa in ba iri ɗaya kuke da shi da mai gidan ba to za a iya samun lokacin haihuwa yaron ya zama ba ku yi daidai da jininki bai yi daidai da nashi jinin ba to shine zaki gani an haifi yaro kwana 2 kawai sai a ce ya mutu mutanen mu sai su ta cewa tana wabi ƴaƴa ki ga mace ta zo miki asibiti wani haihuwan ta 5 duk sun mutu wanda da a ce cikin hukuncin Allah an je awon nan an gane meye wannan abin nan din nata negative ce ko positive za a san meye mafita kuma za a magance allura ne kadai ake yi wanda ba ɗazu likita ta faɗa ta ce allura mai tsada kuɗin rago 70,000 amma kin ga yafi mafita ai da a ce kana ta haihuwa ba daɗi mace wata 9 ta ɗauki ciki ta haihu kuma ɗaya mutu hukuncin Allah ne dai amma kuma inda za a magance shi Allah ya ba da ilimin shi kuma ya ba wanda suka sani ilimin shi so in an je an magance hakan ba ƙaramin alfanu za a samu ba insha Allah to Allah ubangiji ya bamu ikon kiyayewa da ma blood group aikin ga su ma HIV ko yawa sosai kin ga shi ma hepatitis din nan shi ma issues ne sosai wanda da yawa ana ganin ba HIV ake tsoro amma hepatitis shi ma ciwon hanta kuma hawa ne shi ma duk a lokacin awo ne za a yi mace wannan gwaje-gwajen a tabbatar wani iri take da shi in wanda sai an ci gaba da mata bincike ne za a ci gaba da bincike idan ita ma din wanda akwai wanda har in an haifi yaron shi ma sai an mai babin alluran saboda shi ma kai ya dauki da wani abu har mijinta za a gayyace shi ma ya zo shi ma a yi mishi kamar rigakafi ta kan hakan to duk yan uwa idan ba mu je asibiti ba ya za a yi musan haka so gaskiya awo yana da matukan muhimmanci yanda ba mu tunani wanda ya kamata yan uwa da iyaye da masu ɗaki mazajen su karfafa ma matayensu zuwa wannan aisha sa na ce iyaye surukai kar sarakuwanta ce za ta ce yawo ne kawai tun da muke gidan nan ba wata mata mai zuwa awo sai ke nema ya wuce sanabe za ta je awo to Allah ya samu dace tambaya na gaba shine likita a wani lokaci ya kamata ta fara zuwa awo na ɗauki ciki alhamdulillah ana ta dan muna amarya an samu to irin daga yin hoto ila wata ɗayan nan ko kuma ma daga ɗan jin alamar ne zan ce to bari in je in rijista ko sai watan cikin ya kai wata 9 ko wata 3 ne ko yaushe ne dai to wani lokaci ne best time da ya kamata mace ta zo awo da so samu ne da kin yi ɓatan wata kika yi PT kika gan shi ya fito positive kika zo asibiti kuma zan ba da dalili da so samu ne dalili kuwa shine Allah ya tsare ai akwai yiwuwar cikin nan bakin mahaifa wajen mahaifa yake ko ba to idan ba ji asibiti ma za a gane wani ne a gane kisan ectopic yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kashe mata a lokacin da suke ciki ake ce mishi
zango na farko wato first trimester ke yana da irin abubuwan da ke kashe mata wata ukun farko ke kuma abin da yasa yake kisa shine ba a gano shi sai lokacin da bututun ta riga ta fashe saboda za a gano ectopic tun kafin ya fashe ai tiyata za a yi alal misali ko ma wasu ma a basu allura shikenan ya kai ashe yana da mahimmanci da so samu da kin yi batan wata kin yi PT ya fito positive ki ji asibiti ki fara awo idan wannan bai yiwu ba yanzu abin da mutane mafi yawanci suka yi shine idan ta yi PT din sai ta je sai ta yi scan sai dama su kuma masu scan mafi yawanci ai private ne sai a ce to ga dai alamun ciki amma ba za mu iya tantancewa bayan sati biyu a dawo sai bayan sati biyu ta koma sai a ce to yanzu mun ga dan karamin jinjiri ga zuciyarsa ma tana bugu to shikenan kin gane me nake nufi na gane idan da so samu ne idan baki fara awo tun lokacin nan ba to yanzu da aka ce miki ga bugun zuciyar baby shi ma ke shi ma zan bada dalili shine ai akwai waɗanda zan alakanta shi da wannan cutar da ta addabe mu da ni kuma nake da ya tsaya mu a zuciya da kike ce ma pre-eclampsia wato hawan jinin masu ciki kenan to ai yanzu a cikin duk abubuwan da muka sani da ke iya rage yiwuwar a ce mace ta samu wannan cutar pre-eclampsia din shine wata kwaya da muke ba ma mata kuma shi kwayar ne ana so a fara ba da shi da kin kammala wata uku to yanzu saboda Allah in kika ce ke ba za ki fara awo ba sai ciki yayi kwayi in kika zo ba za mu iya baki wannan kwayan ba idan kuma Allah yayi pre-eclampsia ne kin ga dai babu dai wani magana rigakafi kin gane wannan dai kwayar so ake a fara bada shi da kin gama sati 12 wato kin gama first trimester din sai a fara baki lokacin da yake da tasiri ke idan har kika kai wata 5 kan haka bai cika yin tasiri na rage yiwuwar samun shi wannan hawan jini masu ciki to amma mun sani cewa mutanenmu mafi yawanci za a ce haba me amfanin zuwa fara awo ciki bai wata 5 ba to sai ciki ya wata 5 sannan ake fara awo to kuma abubuwa da yawa suna iya faruwa kafin wata 5 ko ba haka ba yanzu akwai waɗanda adadin misali sukan ranka yawan samun ɓari kuma abin da ke kawo ɓarin shine baki mahaifarsa ce ba ta da ƙwari kin gane to ai idan yanzu mace ta bari sai ta ciki ya kai wata 5 sannan ta zo idan da za mu duba kuma baki mahaifarta ba ta da ƙwari a lokacin hanyar har ya fara buɗewa idan ba ta yi hankali ma cikin 'yan sati 1 sati 2 cikin yana iya yanzu idan mace ya kamata a ce sai an kulle mata baki mahaifa saboda baki mahaifa ta ba ta da ƙwari ba lokacin da ta zo wata 5 bane za a fara wannan shan in maka ce har zamu a lokacin emergency ne ko ba haka aka so ba zai iya yi aiki zai iya ba ya aiki idan ku kika fara awo tun da wuri za a duba a ga wannan barinta 3 barinta 4 barinta 5 kuma dalilin shine baki mahaifarta ba ta da ƙwari sai mu ce to malama da ciki kin kai sati 16 za mu miki gwaje-gwaje idan mun ga cewa baby ba matsala za mu miki tiyata mu kula bakin mahaifa kin ga ai an samu wannan ko akan 500-600 duka kuma dalili ne kankani wanda da a cikin asibiti ne za a iya kokarin a magance shi na'am to Allah ya saka da alkhairi to a takaice da in mun lura likita ta yi mana bayanai game da muhimmancin awo yanzu za mu iya jin takarda mu rubuta muhimmancin awo fiye da 10 insha Allah to bayan ga ita uwan yanzu kin ga yawanci mun faɗi abubuwan da awon nan yake amfani ga uwan da akwai wasu alfano da shi dan jaririn zai iya samu idan macen da ta je awo da wanda kuma ta zauna a gida bata je ba kwarai da gaske sister amfanin kai sosai ma yanzu alal misali idan mace sai macen da ta ɗauki juna biyu alhali shekarunta ya wuce 35 yiwuwan ta sami yaro wanda yake da cutar down syndrome ya fi ko ba haka ba akan wanda shekarunta ba su kai haka ba wai wani cewa ba ta iya faruwa ba a wadda take da shekara 25 ta ɗauki juna biyu alal misali amma yiwuwan yana ƙaruwa sosai idan shekaru ya ƙara miƙawa ko kuma a ce mace ce ma da ba wai saboda shekaru ba ibtila'i ce za ki ga kila ko auren zumunci na kusa sosai sannan kuma da ita da mai gidan suna da wata matsala a abin da muke ce ma DNA ɗinsu wanda idan yanzu duk ɗan da za a samu a tsakankaninsu sai ya zama ana ganin tasirin wannan DNA ɗin take da matsala ko? duk ya sa a gano wa'annan
akan ake ganowa ko kuma gwaji ne za a yi mata. Akwai hoto da za a iya yi wanda ba fa kowa yake hoto ba, kake zaci irin hoton da kawai zaki je kan mu kira sunaye ga sunan da yawa ko, amma ai baki sani ba ko wa'annan wuraren matsalar shine akwai wanda kawai an yi training ɗinsu ne as technician dan dai leƙa ki ce a'a kan nan yana cikin mahaifa a'a ga zuciyar ɗan ga shi ne yana bugu, wannan kowa zai iya yi. Amma scan wanda ake kira scan abin da ke cewa anomaly scan wanda a ce kamar shekaru idan ya wuce 35 ai an so a yi duka wa'annan gwaje-gwajen, ko kuma ta taɓa haihuwan ɗa wanda ya zo tare da naƙasu ya kamata ita samu wani juna biyu za a yi wannan hoton kin gane a gani a duba zuciyar baki ɗaya yadda ya kamata, a duba kwakwalwa, a duba kai, a duba kirji, a duba yatsu, hatta wanda suke samun cindo a lokacin ne za a gane ko baki gane ba yawwa. So a ce duk wani amfana ne da za a iya samu wanda ɗa ne zai samu ko yawwa. Yanzu akwai yaran da akan haifa za ki ga suna da abin da ake ce masu spina bifida ko sai ki ga yaro kamar da wani kululu kamar wata kanu ko dan rami shi a bayansa sai ki ga kila ko ba iya rike fitsari, ba iya rike bayan gida, kafafun kamar sun marƙushe. A lokacin da za a yi hoton nan a wata 4 zuwa wata 5 a lokacin da za a gano wa'annan matsaloli ko ba haka ba. Sannan su kansu wa'annan matsaloli da muke magana na hawan jini da ciwon suga ai tana mai baby tasiri ko ba haka ba. Yanzu idan mace tana da ciwon suga kuma bata zo ta fara awo tun da wuri ba, ai ciwon suga idan suga ya yi sama a wata 3 farko yana iya sa baby ya zama yana da naƙasu. Hasali wannan spina bifida da na faɗa miki duk mace da ta haifi ɗa mai spina bifida lazim ne a yi mata gwajin suga saboda a tantance cewa ba ciwon suga bane ya kawo. Saboda suga ya yi sama wannan glucose ɗin da zamu gwada sai a ce glucose ɗinta 11 to idan ya zama na glucose ɗinki 11 a lokacin da cikin wata 3 farko yana iya sa ma baby na kasu. To kin ga ai an gano ciwon suga an yi maganin shi zai ma baby tasiri. Shi ma hawan jinin masu ciki ai idan aka kokari aka magance aka yi komai da komai sai ma baby tasiri, saboda ba za a haifi baby preterm ba ko wanda bai kai munzalin haihuwa ba a zo a saka a kwalba ya zo yana samun matsaloli na numfarfashi, matsaloli na fata, matsaloli na allergy, matsaloli na ciwon suga da makamanta haka bayan haihuwa. So yana da tasiri ma baby matuƙa gaya. To alhamdulillah gaskiya likita muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To game da tunda mun san alfanun duka da muke samu, wani irin kamar za a iya cewa kalubale ne da macen da bata je awo ba za ta iya fuskanta ya zama ga ciki ta ki zuwa awo, to wasu irin kalubale ne 1 2 3 4 da mace wanda ba ta zuwa awo za ta iya samu har zuwa 10. To kin ga yanzu kamar da ta kika yi tsokaci na cewa ai da so samu ne ma ya kamata ana premarital counseling. To mu me muka kira shi premarital counseling, wato preconception. Yawwa me zan kira counseling kenan, wato tattaunawa da ba da shawarwari ko da ake ma ma'aurata. To mu abin da muka fi so shine a yi preconception. Kila kuma riga kun aure ko riga kun yi aure ko riga kun yanke cewa za a yi aure, to sai ku zo likita. Ake ga premarital counseling ba lalle ba da likitan zai bada wannan, amma preconception care likita ne zai bada wannan, saboda a lokacin ne za ku dogon bayani na idan ko kina da wata matsala ko yana da wani matsala da zai iya yin ciki tasiri ko ya yi ma jinjirin da za a haifa tasiri, a lokacin za a gaggano su a ga yadda za a yi a shawo kansu. To amma duk a cikin preconception care ne wanda ya fi damuna shine maganar shan folic acid ko to har ila yanzu ba kasafai muke yin preconception care ba su da yawa. To kamar yanzu mu dai a namu fannin, saboda za ki ga muna ganin mata masu matsaloli da yawa, kila dama tana da likitocin hawan jini ko tana da likitocin ciwon suga. To idan kamar ta shirya samun juna biyu sukan iya su turo mana su sai mu ba da shawarwari, mu dudduba su mu ce oke zuciya ba matsala, ba ciwon suga, hanta ba matsala, kaza ba matsala, yanzu insha Allah kina iya ki kokarin samun juna biyu. Amma a lokacin da ake kokarin samun juna biyu ki rika shan folic acid ko ba haka ba. Folic acid ne yana da muhimmanci sosai saboda yana rage yiwuwar samun
yaro da zai zama yana tare da illa ko na ƙasa a sassan jikinsa ko a zuciyarsa ko a sassan jikinsa ko kuma wannan sai ba shi da inda da muka yi magana wannan inda da ake gani a bayan jinjiri. To wannan maganin wato folic acid da za a sha a lokacin kafin a samu juna biyu da kuma sati 3 farko na idan a samu juna biyu idan baki zo awo ba ba za a same shi ba. Tabbas. Banda wannan akwai magunguna da muke badawa wato iron tablets kenan ko wanda muka fi sani da Fesolate wanda yake yanzu sister an ba wuce Fesolate yanzu pregnant care ake sha. Masha Allah yan gayu kenan ke shan pregnant care. Idan ba ki zo awo ba lallai bane ba ko da yake akwai manyan mata fa da yanzu fa su sun sani fa sai ki ga kisan akwai category ga YouTube ga komai da komai ma za ta sha ila awon su anan tsabagen ita capacity to haihuwa ta na 10 ne za ta. Masha Allah. Ta zo ta yi awo da farko ta yi na biyu ta gaji ashe ba dukan wani abu ɗaya ne to shi kenan da ta tashi na 7 ko na 8 ta san komai da komai. Shi kenan. In kika ta zo kila ta zo awo wata 7 kila ta baga alamun matsala ne kila ciwon mara ya ishe ta ko wani abu ta tambaye ta kina shan magungunan ƙarin jini sai ce wannan ja da yalan nan ina sha ko ba haka ba to ni nakan ji daɗi a ce ta ɗan sha ja da yalan ko ba haka ba to amma idan na farko ne ko da biyu ba lalle bane ta san sa kuma ta san amfanin shi likita ne zai bada kuma ko da kina shan ja da yalan nan yanzu ita wancan mai capacity din uwar gida mai capacity da take yin na 8 ko na 9 ko na 10 kake manta cewa haihuwa yau haihuwa gobe ga yunwa yayi katutu ga fatara yayi katutu ba lalle ba jikinta jinin ta ya koma nama idan tana fama da karancin jini anemia ko ba haka ba saboda taɓa zarce so kila ita ta saba sha an ce ta sha kwara ɗaya so a rana ko kuma kwara ɗaya so 2 a rana amma kuma tana da nakasan jini wanda ba shi kaɗai take bukata ba ya kamata a ƙara mata akan wannan ko kuma a ƙara mata da wasu sinadaran ko ba haka in ba ta je asibiti ba za a tantance wa'annan ba za a yi gwaji a gida ba. Yanzu hoton da za a yi shi ma a lokacin ne za a gane idan akwai yan biyu ne ko kwara ɗaya. Saboda ɗaukar yan biyu ba ɗaya ba yake da ɗaukar kwara ɗaya. Yanzu shi wannan iron tablets ɗin nan da muke magana Fesolate idan ke ɗaya ya kamata ki sha mai kwara biyu ai biyu za ta sha ko uku alal misali ko saboda su ma suna dukan nasa raba. Idan kika zo awo za a yi miki hoto a gari yaya girman ɗa. Za ki iya ki haihu lafiya ko sai an tada miki ko ba haka ba ɗaya yana girma yadda ya kamata ko baya yi ita kanta uwa a ina uwa take kin ga wannan matsalar inda uwa take din nan babban matsala ce tun ba ga ita uwa gida mai capacity ba wanda tana zuwa na 8 ko na 9 ko na 11 wanda samu abin da ke cewa placenta previa wato uwa ya zama yana ƙasa akan mahaifa idan matsalar kuma ai idan yana ƙasa akan mahaifa shine sai ta fara ganin jini wata ma lokacin za ta fara awon kenan ce likita na faga alamun jini ne sai kai mata scan sai ka ga cewa tana da placenta previa wato uwan maimakon ya zama tana sama ko tana gefe ko tana gaba ko tana baya tana kasa tana neman ta toshe hanyar fitar dan baby ita idan ta tashi naƙuda uwa ne za ta fara fita sannan ɗa ya biyo baya kin ko san akwai babban matsala saboda ita uwa abu ne mai jini sai ta tsaya da jinin ta idan ba aka riba gaba ki ɗan shi kafin ɗa ya biyo baya kin ga ai za a yi haihuwar guzuma ko ba haka to duk abubuwan da za a iya tantancewa ne kadai idan an yi antenatal to alhamdulillah jawabai likita ta koro mana su masu daɗi kamar kan matsaya sai kuma lokaci ya yi halin shi insha Allahu a nan dole za mu tsaya da izinin Allah sai mu ci gaba inda muka tsaya a sashinmu na gaba kafin nan za mu ba da mu da muke badawa na WhatsApp wanda za a turo tambayoyi zuwa ga sashi na gaba insha Allah 081 43 64 6953 0814 36 46 953 daga ni mai gabatarwa Hannatu Aminu na ce malikiciyarmu Dr. Fati Mahmud Allah ya saka da alkhairi fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh